ce sai kowa ya haɗu to ga kowa ya haɗu ga male ga tima abin daga dawo mutum gida daga ihuna kawai mutum kowa bai sha bakana mutum ba ya gama ka bari ala ce magana ta kare ka bari kawai ka bari magana ba da kai da ita ce masu tsaye a shi wani zauna ala ce magana wani zauna yi magana to ina kokon ce ko ga uban gida da kai mali da tima ga uban gida ba wanda abu da mishi ni ba na miji ba ne kai na miji ba sannu haka ba sa shi wike ala shi ne magana ne jabin da ya zama da magana cewa kai da miji ya cika mishi na kwanko ka bar gida ba magana ba shi ko yanzu ke tima da kai yanzu haka kuka zai gida ba komai ku tashi ku tafi yawon me da wanga hadda ke ma ya mace hadda ke ya mace ke wace san rayuwanki ina da nauyi fiye da ɗan namiji ba rayuwar da ɗan namiji zai yi ya daɗe ke da ki iya ki daɗe haka kina biya mai alaji ni ba na riga na girma ba na ban girma yawa ka girma na girma shi ne kenan girma ba ko shi kenan da girma to kai da ana magana kan kana mana yawan gaskiya a ciki yayi wace ne ce ga zai gaskiya ne ka bari idan muna magana da alaji ka ni da kai waye zai wani ko kuma waye haji wani da ni da kai alaji kai ka yabe ni mana shi yasa kace kan yare a cikin mu tafiya a ita ta tafi Kaduna ni kuma Lagos kai dan Allah kai masa shi alaji kai hakuri ya mana magana yadda za mu fahimci juna tunda kowa ya dawo alaji kai musu abuwa ya kamata dan Allah ya damuwa ne ni da zinan malami ma ce kyauta na zai ya sauke shi ya koyi magana kyauta da na farci to babu abu kai especially kai da dole kai magana ce kai kene ke ya kwanta da haka sai ka ci wani kai a bakuri ba ka da wani ba shayi ba ya kai da ka shi da ka kamar kana kana ni da ma ni a ce a yanzu nan da kuma magana wa alaji ma alaji muna saurara alaji muna sauraron ka dama ko ka dai muke jira kuma gashi kun dawo alaji alƙawarin magana alƙawarin ka ci za ka mana na neman ya zama aiki kyautar da nake so na ga kamar zai zama mu damuwa ba damuwa ba damuwa komai da amma ba sai ni ka fara da murya ko kuna magana wannan kyauta da na niyya zan ba a daga ba alaji an daga kyautar ce ya bar ciki haka akwai yarinya da yadda nake